maza sun fi yaudarar mata ko kuma a har yanzu kana ganin cewa yaudara tana ga duka guda biyu? Amal Umar za ta iya tuna saurayinta na farko a rayuwarta wanda kika fara soyayya da shi ko ya fara cewa na san ki. Wasu daga cikin abokanka ne suka gaya mana za ka aure ta sai ka fasa, sai ko muka dinga ganin ka da wata fara sai muka ce to ko ita za ka aura don za ki iya cire saurayinki na ƙarshe yanzu. Ok, mun yi posting wedding picture ɗinmu a duniya. Kuna tare da shi na ƙarshen? To a takaice da me ya raba ka da Basira? Waye? Akwai wani abu da aka taɓa maka a soyayya wanda ya tsaya maka a rai da ba za ka iya manta shi ba? Sosai! Kin taɓa haɗuwa da budurwar saurayi da kun yi faɗa? Sosai ma kuwa. Ita soyayya? Hasali ma ban wani yadda da soyayya ba gaskiya. Babu ita a gaske ne ko koya? To ya taɓa miki wani abu da kika ji ba za ki iya yafe masa ba? Da yawa. Shirin mazan ne ko matan zai dinga zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Kokiwal Entertainment duk ranar Laraba.